alaikum masoyana, sunana Salahuddin garkuwar matasan ƙungiyar NATA ta ƙasa kuma youth leader for Nigerian Automobile Technician Association ma'ana NATA kenan. To kamar da kuke ganin mu ina tare da gashi nan Clever Boy da kuma Abban Nobilai. Wannan su ne waka wanda muka wata waka da su wadda take cewa gaba dai NATA Najeriya ko kuma in ce NATA farar tafiya. In ba ku manta ba ton ɗin wakar dai shine kanikawa 'yan Najeriya kudin da arewa da ƙetare kar mu yadda da duk wata ƙungiya a ƙasa in ba NATA ba ce. To yawan jama'a masoya different kind of da sauran wasu mutane state da yawa mini suna kira na suna magana cewa da su waye ne muke wannan aikin. To wannan aikin dai ba wasu bane ba illa ga sanan da da su insha Allah mutane ne mutanen mu saboda muna tare da matasa ƙungiyar NATA baki Najeriya ce baki da so that shin nazo musamman na kawo musu ziyara domin ku ji ku tabbatar dai ina tare da su dai gashi da wakil su Abban Nobilai. To shi kenan dai ni sunana Abban Nobilai aka Senior kuma ina harkokina ne under Rapper City sunan crew din mu kenan ina tare da kungiyar NATA. Yeah, good. Ina tare da ku ko da yaushe sunana Ismail Ibrahim Clever Boy. Clever B na fiye amfani da shi a waƙoƙi na Hausa Hip Hop under Unique Rappers. Duk da yanzu muna tare da ƙungiya wacce ke taken daga Kano ne. Daga Kano ne muna da riguna har da huluna. Za a ga mu kullum muna forming. To alhamdulillahi wa'annan manyan mutane kuma wannan manyan mawaka da nake tare da su wanda suke yan pop ne. So na kawo musu ziyara ne saboda su ma sun dodo wani bangare da kansu suka kira suka yi magana cewa to lamarin da an ce na matasa ne ai suna ciki saboda kungiyar NATA duniya ce baki ɗaya ba Najeriya ce baki ɗaya. To don mutane su tabbatar ina so a ɗanyi ɗaya daga cikin ku ko ba duka ba dai kaɗan dai wani ɗaya daga cikin ɗan wani pop haka baitin da kuka ɗanyi cikin wannan waƙar domin a tana da farko zan magana zan fara da kai Abban Nobilai. To ai normal ne wannan in dai muna tare da jama'a kullum na muna tare da su kuma ganin su ba zai hana mu yin wani abu saboda za mu yi da mai kuma. Yeah DJ ba mu kiɗan mu na NATA wanda al'umma ke faɗar ta babba kungiya a ƙasa ta kungiyar nan ta gawurta ta fannin sabgar mota God more bless a gare ta ana batu na NATA wa zai batu na ɗata God more bless a gare ta I know them know wallahi kun tuta Abban Nobilai ne na ce da ku huta. Thank you very much. Kuna ji da Abban Nobilai da ya ce ku huta masu yato ni ma Salahuddin garkuwa na ce ku huta domin Abban Nobilai NATA yake kuma ni ma NATA yake Ni ma NATA yake kore yaushe. Thank you very much. Wai then za ka kara wani abu akai? Na ba zan ce komai ba ku saurari sabuwar waka da zan yi wa NATA ni kadai ina tare da ku kore yaushe. Thank you very much. Thank you very much.